kai waye zaki baba kwana ya kare waye zaki baba yau kwanan sai kare wani baban ba baban da mutanen garin nan rabin su sun zage kana magana wani baba wari rabin garin nan kwata ne kawai ba su zage shi akwai matsala a ta wata kaina ko in bar garin nan ko kuma nima kwana na ya kare wallahi ai dai ina neman wanda ya zage shi kuma kwanan sai kare ka gani ma kwana na karewa zai kun baka shawara ka wuce inda ai ko sai na kashe biyu a garin nan akan baba to in ko ba haka wallahi sai na kashe biyu in ko ba haka kai abin da yasa saboda mutane suna ganin mu kisa ba zan kashe ka ba amma hanyar zan rafta biyu wanda ban gani ba to shikenan waye zage baba kwana ya To assalamu alaikum jama'a wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyanmu masu sauraron mu da kallon mu a daidai wannan lokaci muna godiya kwarai da gaske da yan uwa wanda suke cikin wannan harka ta fim wanda suke mana sharing mu kuma duk wanda na ga mai sharing ni ma nakan yi masa subscribing na dangwala kararrawa sannan kuma na dangwala masa good sannan kuma ni ma na masa sharing da dukkan bidiyoyinsa da yake wannan kuma muna godiya da halin kulawa da halin yabawa wannan channel mai suna Tegefin Production jama'a an kuna bibiyan mu insha Allah za ku ga irin shirye-shiryenmu da irin abubuwa na kayatarwa muna godiya kwarai da gaske muna godiya da halin yabawa da halin kulawa madalla sai bayan kwana biyu godiya nake da sauran abashi